babban ya bane na kawo rai kuma duka su sun tare babban yaya wallahi malam zuwa ne tsohon mu ta wallahi ta rashin lafiya wallahi ciwon nan na iska ya tashi shi ne nace to jira ga malam kallon ran na sai yanzu ana so a mata rokiya za a mata rokiya za a mata yanzu tsohuwa tana ina wallahi tana yanzu ma ka tana ne bare ga hannu Allah wallahi rai hannu Allah ku yi mu عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما kana ina da zarar kun za a yi kuwa ga abu ne ko min kuwa ga abu ne kunya samu min buna da kwarai mu da zaka mana rokiya a'a da zarar an yi uwa ga abu ne ga abu ne ina yawa Ha ha ha!